ce sun ba da kaya. Sun ba da kaya sosai, abin ya bani mamaki. Ni kwata-kwata garin ne ma sa kwata-kwata jin garin ke. Ai Messi yayi gyara nake ga. Eh ba. Ya shiga tsakiyar su ya fita nake ga ma. Kawai sai ya samu sallama ta. Wannan sa mata kai ta shi nake ga ma. Na ji labarin an ce in Arsenal sun dawo da winga. Wallahi me aka? To ni ma na ji hakan ai. Saudi mana. Saudi. Soja mazajen dawa da ke ta ga mazajen daka tambayi. Iya ba. Kai? Wallahi ba iya ba. Up and down. Wallahi ba. Kai mana. Kamu kunnan ka gurin. To wanne na yi na kwaɗe sirai. Zan buga ma kwaka. Kama. Allah da girma, Allah da baiwa. Allah ka taya mana. Nan ba adalci wallahi. Ƙasa a ce an rike ta Buhari nan muna ma kyakkyawan zato. Bismillah magana ta Allah kare ƙasa. Ya kamata a ce an dan yi respond. Magana ta Allah. Kamata ya ce ana dan samu amma alfahar ma mun cike dan mura kuwa da ma dai ga makarantu an rufe yanki a buɗe. Ya kamata a ce an dan mada yayi sasumi duk dare ana samun sasumi sun ai kamata irin kamata a ce an dan mara wannan kawai tunda Allah ba mu basira bari mu dan yawa ba mu rasa abun rubutu. Kasar Hadija babbar alƙarya ta dan Abubakar sarki babba. Kasar Hadija ta dan Abubakar. Kawai nuna musu zan yi wallahi ni kurma ne ni gurgu ne. Kaga rubutun normal yanzu kaga wallahi kuɗi za mu ci ya kuɗi. Obusa ba. Kama kunnan ka nace ma. Obusa. Kama kunnan ka nace ma. Kai ma fara. Obusa. Fara mana. Ha. Sorry Obusa. Sadaka ma yake. Kai ai na ganka kai da ɗan ƙarfin ka ma ai kuma na kwari. Kai ba za ka iya aiki ba ne. Amma wannan kai ka fara yana mana wani wannan yanayin ma ka zo mana da wani rubutu kai. Magana ma ya isa. Kai ku danne mun shi.